dama wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya isarwa a duniya da saƙon Allah. Ga wani hadisi a sahihi Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ka ƙara masa yarda, daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata la yushriku billahi shay'a, wanda duk ya mutu bai hada Allah da kowa ba, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. To da zaran kuma ya mutu kayan shirkan fa, wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nara, duk wanda ya mutu yana hada wani tare da Allah kuma ya shiga wuta. Irin yadda ka yadda da wancan, in mutum ya mutu ba shirka ya shiga aljanna, to dole kuma ka yadda in ya mutu yana shirka da Allah ya shiga wuta. Domin dukkan wannan sakon haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tabbata a sahihi Muslim hadisi Usman radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabin Allah ya ce man mata wa huwa ya'lamu, wanda ya mutu alhali yana sani. Ashe ita kalmar shahada sai ka santa, rukunanta da sharuɗanta. To duk wanda ya mutu yana da masaniyar cewa annahu la ilaha illallah, yadda lamari yake ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. To da haka wannan ita ce manufar Allah wajen turo da manzanni zuwa ga duniya dukkansu, tun daga na farko har na ƙarshe. Fa iyya ya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro. Walahu ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Walahu dinu wasiba, da'a cikakkiya shi akewa, wato ta gaba ɗaya wacce ba ta da wani gefe, to Allah kadai akewa. Kenan akwai wanda ba za a man da'a ba wajen sabo, malami ne, shugaba ne, na'am iyaye ne, dukkansu suna da iyaka inda ake musu da'a. Matsayinka ne namiji wajen matarka, kana da iyaka da ake ma da'a, amma da'a cikakkiya Allah ake wa. Ana wa Allah ne cikakkiyar da'a, shi da wala huddinu alwasiba. Shi ne ya ce fa inna da'ata wal ikhlasu lahu subhanahu wa ta'ala. Da'a cikakkiya da ikhlasi to ga Allah take subhanahu wa ta'ala. Innama yambagi lahu da'iman sabitan wa wajiban, ya tabbata ne ga Allah ake masa da'a cikakkiya ta tutur, dawwamammiya tabbatacciya kuma ta wajiba. Shine Abdullahi dan Abbas ya fassara wala huddinu wasiba, ai da'iman, haka za a wa Allah. Afa ghayra Allah tattaqun, shi yanzu wannan Allah kuke jin tsoro.